Barak ya magana, kin san Ehud Barak yana ɗaya daga cikin prime ministers ɗin da suka mulki Isra'ila. In kika duba irin su Shimon Peres, su Isaac Rabin, shi Ehud Barak ɗin, su Isaac Shimon, da irin su Menachem Begin, da irin su Golda tun daga lokacin da aka faro daga David Ben Gurion har zuwa kan shi wannan Benjamin Netanyahu. Ai idan kika duba ita Isra'ila tana da manufa, amma hanyar cimma manufar ita ce take kawo mata tsaiko a cikin tafiyarta. Yanzu kamar abin da yake faɗa ya fito da wani abin ɓoye yanzu ana ya ce irin lugudan da ake wa Isra'ila har cikin tsakar gidanta su kuma masu Benjamin Netanyahu da kuma magana da yawunsa irin su Yoav Gallant za ki ga su kullum bayanan su na kifaɗin ne suka zama daren dako a kan shi cewa duk wani abin da ake da missiles din da Iran take tura musu take aika musu take jefa musu wai ba wani abu da yake musu gashi kuma wannan tsohon shugaban kasar Bani Isra'ila shi Ehud Barak din yake tabbatar da duniya cewa ana ce musu an cimma burin da ake so a cimma burin amma su sun gaji da gafararsa impliedly idan kika kalli magana shi Ehud Barak yana nuna cewa gajiya suke da gafararsa ba su ga kanku ba. Sannan kuma aka riga aka duba ashe kenan irin propaganda da ba da labarin kanzon kurege da danna gaskiyar labari da kin ba da labarin kacoka wani abu ne wanda ita Isra'ila take kallon shi a matsayin abin da za ta iya lullube koma bayan ta a wannan yakin. To yanzu kuma ya zata da claims irin na Ehud Barak ya ce irin lugudan da ake wa Isra'ila a tsakar gidanta, kuma tsohon prime minister ne na kasar Bani Isra'ila. Ina za ka dora kai aure tsakanin claims din makarban Netanyahu, tunda yanzu shi Netanyahu ma ya iya cewa ya batan dabo, dan yanzu in ka ce irin abin da Netanyahu yake faɗa ina Netanyahu yake irin abin da makarban Netanyahu suke claiming. Kuma kullum abin da nake gani a yadda Netanyahu ya zama mutum mai isa wanda yake yana da wannan toga ta arrogance, yana da wannan tsakiyar wuyansa ta nuna ba da faɗi da nuna isa, zai so a ce shi yake gaya duniya irin nasarorin da Isra'ila take samu ba mukarrabansa ba, sai mai amfani da hankali ana abubuwa ne da yawa dama irin waɗannan wanda zaka kalle su in kika duba za ki ga irin asarar da Isra'ila ta yi ko gama yakin da aka yi zai ɗauke su shekaru da yawa kafin su murmure daga irin wannan rubles na irin takaici da abubuwa da suka fuskanta na wannan yakin da ake ciki. Kuma idan Trump ya dage akan bakansa, na faɗa a cikin wannan shirin kwanakin baya cikin azumi, in dai har sai Amerika da Isra'ila sun cimma bukatarsu akan Iran, kamar yadda na faɗa ban ga ranar da za a daina yakin nan ba. Menene bukatun nasu akan Iran? Bukatunsu a nan shine kada Iran dukkan yadda za a bi a murƙushe ta, kada ta mallaki makamin kare dangi a wannan yanki na gabas ta tsakiya. Ita kuma Iran idan wannan ne za a kafa mata a matsayin bargaining chip na hujjar da za a bi a zauna da ita don a gano bakin zaren, to ba za ta yadda ba. To in Iran tana nan akan bakanta na sai ta mallaki makamin kare dangi, Trump kuma ya dage akan bakansa cewa sai an murkushe Iran an gaba ta mallaki makamin kare dangi ba, to yakin baya da ranar sai ya fi kusan na Ukraine da Rasha tsawo. Haka din ko to amma mu kalli tasirin da tattalin arziki ke samun matsalar su dangane da wannan yaki a duniya gabaki daya. Kusan duniya ta raja a cewar farashin man fetur zai tashi gauran zabi, gangan mai za ta koma dala Amurka 100 da wani abu yanzu, 150 da wani abu yanzu. Ana saran cewar sai ta cike gangar man fetur za ta koma dala 200. Duk waɗannan wasu projections ne, wato wasu hasashe ne wanda aka takure su a guri ɗaya. Amma zahirin gaske akwai abubuwa da yawa wanda suka ta'allaka da ita shi wannan yaƙi. Man fetur dai ita ce shine babban haja a duniya wanda ake jigilarsa tsakanin kudancin duniya zuwa arewaci ko kuma daga tsakanin gabas zuwa yamma. Akwai magana ta taki wanda takin nan daga waɗancan ƙasashe na turai ake sarrafa shi a kuma biyo da shi ta wannan ziri na Hormuz a kai shi ƙasashe. Wannan zai shafi albarkatu na noma na wannan shekara ɗaya kenan. Bayan man fetur akwai batu na hatsi, zalla hatsi da ake yin jigilarsa ta shi wannan ziri. Shugabanni musamman a kasashe masu tasowa ba sa magana akan abubuwa
yadda ya kamata ko kuma zabura da yunkurin daukar mataki yadda ya kamata na yadda za a yi mitigating effect wato za a rage raɗin da wannan al'amari zai haifar. Biyu kenan. Sannan akwai magana ta magunguna wanda mafi yawancinsu kaso kusan 70 cikin 100 na magungunan da al'ummar duniya ke amfani da shi daga kasashen turai, kasashen nan da suka ci gaba ake fito da su. Shi ma za a fuskanci kalubalen wadatuwarsa sakamakon wannan rufe wannan mashigar hormuz. Bani baya ga haka su kansu kasashen da suke cikin wannan kusurwa, kasashen gulf, yanzu wannan hare-haren da ake kaiwa akan tankoki na man fetur na ruwa da sauransu a kasashensu zai safe su matuƙa gaya, domin duk tankar mai da aka harba ta fashe ta zirare za ta ɓata ruwan teku, wanda kuma kaso 65 cikin 100 na ruwan da kasashen nan suke amfani da shi da sunan ruwan sha daga wannan ruwan teku ake ɗiba, ake yin abin da ake kira distillation, a tace shi, a cire kanwa, a cire gishiri, sannan a samu wanda za a amfani da shi. Kaga kenan su kansu waɗannan ƙasashen za su shiga cikin wani hali na tsakabibiya. To amma musamman ƙasashenmu masu tasowa, shugabanninmu sun mai da kamar magana ta zama kamar ta siyasa. Wannan abin zai shafi tattalin arziki, amma muna nan za mu san abin da za mu yi. Kalli ka shiga gari yanzu daga hantsi zuwa rana sakaliya, la'asar sakaliya, walwalar mutane ta sauya saboda tsadar man fetur da tsadar abin hawa. Kwarai da gaske. To abin da yake faruwa, dama na so a zo kan wannan gaba da ita za mu rufe. Yaƙi da ake a yankin Gulf da kuma ƙasashe waɗanda suke da arzikin mai, Najeriya ta samu abin da ake kira ta gomashi, kamar yadda ya faru a windfall na Gulf da aka samu a shekarun 1980. Idan aka tsaya aka duba za a ga cewa ita Najeriya yanzu gobe titima kamar yakin yake zame mata, saboda farashin mai ya daga a duniya, kuma gwamnati ta yi kasafin kuɗi akan abin da bata yi tsammani farashin man zai kai a matsayin gangar da ake hakowa ba. To don kika duba treasury Najeriya ne zai kumbura, asusun mu ne zai kumbura. To amma inda gizo yake saka da muka samu wannan nasarorin, me ya kamata gwamnati ta yi a gwamnatance? A ga an dakile duk wata tsadar mai a gida da end users, local consumer, wanda zai je gidan mai a diga masa lita 1 lita 2. sai idan kika je gidajen mai za ki ga mutum da mota ta gani ta faɗa mai numfashi, in a da kalmar da yan zamani suke faɗa, sai ki ji ya ce a zuba masa man da kila yanda kika san babur za a zuba wa ma. To yanzu yadda mai ya zama 1,300 da kaza, ka ba da 5,000, lita 5, lita 4 fa za a baka. Lita 4 za a baka. To amma abin da yake faruwa yanzu idan kika duba man da ake saidawa a gidan mai, yanzu ana nufi a ga 'yan Najeriya cewa a sakamakon yakin nan da ake a yanzu, aka fita waje aka placing order, aka shigo da man ya so da tsada da tsarabe ake saida mana a gidan mai. Akwai wanda zai iya rantsaya haka ne? To amma ba haka ba ma. A farkon zango na ita wannan gwamnati ta cire tallafin man fetur. Da aka cire tallafin man fetur din nan, akwai wasu tsare-tsare da aka bijiro da su wanda aka ce an kawo su ne da nufin rage raɗaɗi da al'umma za su fuskanta. Misali, shigo da wannan tsari na CNG gas, nau'in gas wanda ake amfani da shi musamman ga ababen hawa da kuma girke-girke, ya wadata. Tsarin ya zama na bai ɗaya a dishiyoyin Najeriya, an samar da cibiyoyi da abin nan zai wadatu. Shekara 3 muke magana, sai a yanzu ake tunanin 'yan kasuwa an ba su dama sun shigo cikin tsarin nan, wanda misali a Kano, jihohi na arewa, zaka ce ina cibiyoyin nan na CNG, ta yaya aka samar da su za su wadaci al'umma? Menene incentive din da gwamnati saka, wato tallafin da gwamnati ta saka a ciki da al'umma za su mora kai tsaye? Yaya tsarin sufuri
mallakin gwamnati ike a mataki na tarayya da kuma jihohi. Magana ake ta shekara 3 tun lokacin yakin Ukraine da Rasha ake fama da wannan abu na tangal-tangal inda tattalin arzikin duniya yake ciki. Muka zo a Najeriya aka cire tallafin man fetur daga frying pan to fire. Daga menene ake cewa kamar abun nan ne daga ruwa fada wuta, daga ruwa fada wuta, kwarai da gaske. To kuma yanzu ga kuma wannan motoci irin na safa-safa nan na bas-bas din nan a ce a'a gashi an samar da su saboda al'umma su samu sukuni. Yanzu an koma makaranta, an koma aiki, kamar ma ba koma, an koma gari shuka. kamar ni banga har yanzu, ni tun da na fito daga gida ban ga yara kamar guda 5 daga tsakanin shekarar 2023 zuwa yanzu. Ya kamata a ce a shiyoyin Najeriya kaf da irin kuɗi na rara da gwamnati ta ce ta samu, a ce akwai wasu motoci ko wani tsari na sufuri da aka samar wanda zai sauƙaƙa wa mutane, alal aƙalla mutum ya ji da kuɗin cefane, kuɗin da zai sai hatsi, ya sai tumatir, ya sarrafa abin da zai ci. Ita kuma gwamnati ta ɗauke masa darurar zuwa fafutukan nema. To ba ma wannan ake magana ba, tunda muna magana ne akan abin da ya shafi mai da makomarsa a wannan abin da yake faruwa na turka-turkar yaƙi. Abin da ya kamata gwamnati ta yi, mutukar akwai tausayin tunanin ɗaukar matakin rage raɗaɗi da sunan mulkin demokradiyya, abu guda ɗaya ne. Mannan namu a duniya yanzu ƙanshin turaren ɗan goma yake. Gwamnati ita daga ɓangarenta tana samun buƙatunta da bunƙasar tattalin arzikin ƙasa sakamakon wannan yakin da ake. To abin da ya kamata gwamnati ta yi, kamfanin mai na Dangote a daidai wannan gabar ya kamata a tallafawa kamfanin, yadda kamfanin zai samu damar tace isasshen man da kamfanin yake bukata daga gwamnati, tunda kullu waɗannan namu ne a cikin gida ake hako da shi a ruwa da tsandauri wancan option. Ya kamata a ce Dangote an nemi Dangote a zauna da shi, kai mana lissafi dalla yawan girman quantity volumes in ɗanyen man da kake bukata wajen tacewa. A can duniya muna samun riba, bai kamata a gida mu sha wahala ba. Kuma duk wani wanda zai fake da wannan maganar yakin da ake, kuma mu baya da alaka da Strait of Hormuz, ya kamata mutane su san wannan. Idan kika duba kasashen da irin wannan matsalolin suka faru, yanzu kin ga ita Iran wata dabara ta yi domin ta taimaki a kawayenta waɗanda suke da alaka da ita ta amfani da manta. In kika duba China, in kika duba India, idan kika duba Japan, suna daga cikin manyan kwastomomin ita kasar Iran da manta. Yanzu dabarar da shi shugaban addini da kuma shugaban gwamnatin Iran suke a nan, zirin Hormuz da suka sa abin da ake kira blockade, wannan shingen dabarar da suke, kin san sun dasa nakiyoyi a kasar ruwa, wanda jirage na kasashen yammacin duniya yana da hadari su bata kan nakiyoyin nan. To dabarar da suke, sai suka samu wani abu da ake kira safe passage, wata rariya wadda za a iya shiga ba tare da an samu na matsala ba ko an shiga cikin hadari. Da Japan da China da kuma India, to sai aka ba su wani leverage na dama da za salin alintan Hormuz ba tare da wani abu ya faru ba, amma ba ga kasashen yammacin duniya ba. To kuma wannan din ya sa mu a Najeriya idan muka kalli Hormuz muka ce a dalilin Hormuz muka fada cikin wannan matsala, a'a to ina kuma riba da windfall din da ake ganin waɗansu kasashen da ba su da alaka shigar da masu ta Strait of Hormuz. Mu kakanmu ce ta yanke saka kenan da wannan yakin da ake yi. To in kuma ana so a saka al'ummar ƙasa, kada waɗanda suke amfani da mai a gida su fuskanci matsala a nan shine Dangote ya samu duk irin gatan da ake bukata ya samu, ta samun isasshen ɗanyen man da zai refine, wanda zai tace, wanda zai zo hannun end users, local consumers a gidajen mai. Irin matsalar da za a fuskanta in dai za ta assasa wahalar da mutane suke ciki, baka da bakin gamsar da su cewa riba ce a gurin Najeriya a yakin da ake. Wannan shine gaskiyar magana abin da ake ciki. Ko masu gidajen man nan kamar yadda nake faɗa da su din, duk wannan man da muke sha ba sabon mai bane wanda aka importance ɗinsu daga waje, tunda yakin ake, a ina za a samu damar da shigo da mu, to ina man yake samuwa. Local stocks ne waɗanda aka aje a girke, su ake amfani, su ake ƙara farashin addini na natural ƙari na sa rai, wanda bai kamata abin ya kasance a matsayin yadda yake kasancewa a yanzu ba.